Jama'a masu amsa mana wannan kira kowace ranar Juma'a da karfe 2 assalamu alaikum barkanku da sake kasancewa tare da mu a zauren mu na zance da muke gabatar muku da muhimman abubuwan da suka faru ko za su faru a koyaushe a fadin duniya da kasar mu kamaru da baki daya jama'a yau zamu tattauna akan taron kara majuna ilimi da akai a birnin Kebbi da wannan kungiya mai suna Muya Mutai a birnin Kebbi inda ta hada limaman kasar Kamaru da baki daya muka samu halatan daga cikin mambobin gwamnati da kuma bramu ce da sarakai ba domin wannan taron din ya danganci limamai ne da baki daya inda suka yi kokari suka hada limaman kasar Kamaru da baki daya amma kafin mu shiga shirin mu ga bakin mu na yau muna nan tare da Ahmad Lawal kaman da ya saba zuwa nan gidan mu na nan gidan television GBS gabatar mana da kungiyar su ta Muya mu to Ahmad assalamu alaikum barka da kasancewa tare da mu Arabiyatu amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da sauraron mu wannan lokaci ni ne Ahmad Lawal da kuka ji mai gabatarwa ta gabatar da ni muke cikin wannan shiri ba dan kuma saboda bayyana muku abubuwan da suka faru a taron da muka yi a Kebbi na cigaban al'umma ga baki da sai mu shiga gundarin cikin shirin za ku ji karin bayani daga baki na madalla muna nan tare da Rabiu Muhammad da farkon zuwan shi kenan wannan gidan television GBS da zai tattauna da mu akan taron da kungiyar mu ya mutai Rabiu assalamu alaikum barka da kasancewa tare da mu Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh malama Rabiatu nagode da wannan gayyatar da kuka yi mini yau nan na kawo bayanin abubuwan da suka wuce a wannan taron da aka yi a birnin Kebbi na wanda Muya mu ta hada madalla mun gode da amsa mana wannan kira da kuka to jama'a kafin mu shiga shiri kun ga yau bara mu kasance tare da malabaran bagobire ba amma ga rahoton da ya shirya mana she mun dawo Assalamu alaikum masu kallon mu a shirin mu na zance. Zamu yi magana ne akan babban taro da kungiyar Muya mu ta yi a garin Kebbi a kudu ta tsakiya inda suka shirya taron kara majuna ilimi an samu halartar manyan baki daga ko ina a fadin kasar nan daga ciki akwai sakatare a ma'aikatan gidaje kuma shugaba na kamfanonin gidaje na nan kasar Kamaru ga kuma magajin garin Kebbi inda ya mika mishi mukulli na girmamawa na garin Kebbi da manyan limamai da suka zo daga ko ina a jihohin kasar Kamaru domin halartar wannan taron wannan taro ta samu kula yarjejeniya da kamfanin nan ta salula ta baba Ahmadu Tanfullo Nestel wanda ta bada tallafin ta game da cigaban wannan taro da aka yi na kara majuna ilimi ta mika kyaututtuka mai tsoka ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taron daga ko ina a nan fadin kasar Kamaru wanda ya fara daukan jawabi a wurin taron shine shugaban kungiyar Muya mu da ya yabi dukkan al'umma da suka zo daga kowane bangare na kasar Kamaru domin su halarci wannan taron ya kuma bayyana kungiyar Muya mu da ayyukan da take yi a yanzu a fadin kasar Kamaru ina jin dadi da wannan taron da aka yi kuma aka gama lafiya limamai duk sun zo sun yi taro an karu an san abin da aka zo koyo kuma kowa zai koma da abin da muka ajiye mishi a hannu Allah ya dada duk imamai ya koma da su gidan su lafiya sai jawabin shugabannin kungiyoyi da kuma limamai wanda suka yi jawabi domin fahimtar da al'umma da muhimmancin yin kungiyoyi da addinin musulunci ya yi umarni akai da kuma nuna farin cikin su na ganin yanda aka tafiyar da wannan taron wannan abu ne mai alkhairi da gaske domin yana daga cikin farkon ayyukan da association har suka hada limamai na duka kasa gaba daya domin a zo a yi tunani akan abin da zai taimaka ma addini musamman ma abin da ya danganci wankan gawa abu ne da muke da muskila da yawa domin ya kasance al'umman mu an mayar ma wannan aiki she liman sai ladan ko she tsofaffi alhalin kuma ba haka bane yau mun fahimci cewa abu ne da ya danganci kowa da kowa
to yana da kyau irin wannan abubuwa haka nan duk wasu ingiyoyi da suke nan musulmai su rika tunani gurin gayyatar mutane a abin da zai amfane su duniya da lahira wannan taron ƙara ma juna ilimi ne da aka yi a garin Kirbi ya ba da dama cewa a koya ma al'umma yanda ake yin jana'iza mamaci idan ya rasu a addinance wanda da yawa daga cikin al'umma mu basu san yanda ake yin jana'iza ba ga jawabin director yada labarai na kamfanin Nestel Musa Usaini inda ya nuna farin cikin sa da kasancewar wannan taron a sakamakon haka ne da yake mu ne muke leader a maganar hanyar kasuwanci da sauransu wannan yaki ya taba mu ta duk inda muke shi yasa duk wata kungiya wanda take da manufa kamar haka na taimakawa na yaki da jahilci na yaki da wato rashin zaman lafiya na yaki da kuma ta'addanci wajibi ne a wajen mu tallafa mu taimaka shi yasa muka zo a cikin birnin Kebbi muka taimaka da sauran waɗanda suka halarci wannan taron a garin Kirbi mun goda kuma limaman kamarun wanda muka haɗu yau a Kirbi wanda muka yi addu'o'i wa ƙasar mu wanda za mu ke so zaman ƙasar mu ya zauna lafiya kuma da irin abubuwan da ya faru a Kumba wanda aka yi kisan yara da aka kashe a Kumba wanda wannan abubuwan wanda ya taba mutanen Kamerun yau malaman duk ƙasar Kamerun sun haɗu a Kirbi aka yi addu'a Allah ya sauka da irin wannan masifan da ya shigo mana ƙasa kuma Allah ya kiyaye gaba muna fatan Allah madaukakin sarki zai sa a yawaita irin wayannan taruruka wanda al'umman mu suke karuwa akai amin ya rabbi Ahmed Lawal me zaka ce game da taron da ya shige a birnin Kirbi shin burin ku ya cika eh to abin da zan fara game da wannan taro sai din takaita amma in nace zan miki bayanin aini abin da ya kunshi wannan taro zan iya fara magana tun daga yanzu in kai gobe yau haka ban kammala ba to gaskiya an kika duba zaki ga cewa mu kanmu ainihi membobi na wannan kungiya mutanen da muka mutane suka halarci wannan taro sun fi wanda mu kan muka gayyata wanda mu a tunanin mu za mu danyi dai abu ne dai gashi nan dai sai muka cewa karshe taron ya so ya fi karfin mun kika kula normalman da a taron dama da safe za su ma sai muka danyi jinkiri zuwa bayan azhar ne ko bayan la'asar da sauransu to kin ga ainihi taron alhamdulillah burin mu ya cika me yasa na ji miki burin mu ya cika domin mu isar da sako dama burin mu mu isar da sakon addini maganar wankan da wani bawan Allah ya magana dazu yace an bar wa liman da ladan kuma gaskiya ne akwai masallatan da idan aka samu rasuwa ba liman ba ladan sai ya kenan kin ga sai gawa ya zauna a ce ajirawa ne kuma a ka'ida na musulunci babu abin da yafi cancanta ga dan uwa musulmin ya mutu a yi masa sutura da gaggawa a kai shi makwancin sa kin ga a dalilin wannan shugaban wannan kungiya ya duba cewa ana samun jinkiri da matsaloli akan dole sai an nemi waɗanda suka iya sannan za a yi wa gawa wanka da sutura da sauransu anan ne yasa yayi kokarin ganin cewa a fara hada wannan taro na koya wa ɗan uwa musulmai gabaki daya ba sai liman ba ba sai ladan ba amma gabaki daya ɗan uwa musulman za su yi haduwa musamman ma kika duba Kirbi gari ne da kika duba karaman gari ne kuma fi yawanci waɗanda suka kiwe Kirbi za ki ga duk gabaki ɗayan su kabilu ne aka ce kabilu wanda ba Bahaushe ba kenan ko ba Balarabe ba to akwai da yawa daga cikin su suka musulunta ma kin gane to mun ga cewa su ainihi wanda suka musuluntan akan karan kansu sun san idan dan uwa ya mutu akwai yanda ake ta bangaren arna ana kai shi mutuwari a aji a fara dan jinkiri da sauransu bayan kuma addinin mu ba haka bane shine shugaban nan kungiya ga cewa ya fi cancanta a fara nuna musu yanda ake yi kuma ni ga naune ba jiyau ba akwai wanda ya fito yana farin ciki daga cikin wani kabilan da shi ma ya halicci wannan taro yake cewa alhamdulillah bai taba sanin ga yanda ake wagawa ba da idan mutum ya mutu su yi ta kame kame amma dalilin wannan kungiya ta mu ya mu gashi yau ko su biyu na masallaci ka kawo gawa za su yi wagawa sutura
kike wannan ci gaba ne haka ne da fatan dai za ku mamaye ba za ku je ku yi wannan taron da kuka yi a birnin Kribi a sauran birane na a insha Allah insha Allah insha Allah sauran biyo ba gashi kun cika Ahmad yace kun cika burin ku ko mu ce burin ku ya cika na wannan da ku wannan taron da kuka shirya to wani taro kuka shirya nan gaba da zai taimaka wa al'umma al'umma da baki daya musamman mamma musulmai eto malama Rabia ya kama ka zan kira ki kin san président national mutune da yake da tunani dewa a wani lokacin yakan gaya mana wadansu abubuwan da mu ma kan mu tunani mu bai zo wajin ba saboda haka ni na san cewa président national nan gaba akwai abubuwa dewa da muke so mu yi na a cikin wannan kungiya na muya mu muna envisager projet dewa kin san babu bane da zamu zo tele hakan nan muna dévoiler babu bane da zamu zo tele hakan nan muna fada majama'a wato abu ne da sirri ne zamu zauna mu tantance mu yi tunani akan wadansu abubuwa na ci gaba al'umma sannan mu zo yanzu mu sannan muku ku da yake ku ne ta hanyar da zamu iya mutum maburin mu Rabi'u amma da koyi abin da zaka kara eh shine ke so yi karin bayani game da abin da dan uwa ya fada ke sai shi ma dan kungiya ne kungiya tana da girma akwai magatakarda akwai wani kowa na da inda kwarai da gaske kowa yana da masa to karin bayani zan yi game da maganan da tambayar da kika wa dan uwa shi yayi jumla kuma yayi gaskiya yace preza mutum ne mai abubuwa da amma daga cikin abubuwan da muke tunanin za a yi nan zuwa gaba ina da masaniya daga cikin wasu abubuwan zaka ba mu na farko akwai garin da ake kira Makak wanda nan muke yanzu kokarin ganin cewa mun je domin akwai wanda suke kudayin addinin musulunci a can wanda mun samu labari kin gane yanzu me ya kamata a ce mun yi zamu yi kokari mu ga cewa mun isar musu da sakon addini kuma shi musulunci ko ba komai dan tun lokacin annabawa aka ce mana an daina yaki da kansu za su zo shiga addinin musulunci domin addinin mu addinin gaskiya ne to saboda haka muna tunanin cewa nan zuwa gaba zamu isan wannan garin dan karamin kauye ne zamu je mu kai musu maganan Allah muna yunkurin ganin cewa insha Allah kiwa daga cikin su za su musulunta na farko kenan bayan sun musulunta ba zamu bar su haka ba dole mu kawo musu ina za a samu musu gida na bauta wanda ake kira masallaci kenan da hausance dole zamu yi kokarin ganin cewa kafin mu bar wannan garin mun dan daga musu dan abu dukurgudo yanda garin yake kafin ga yanda zamu ci gaba da sauransu bai yanke maka magana ba a dukkan wannan lissafin da kai mini shin kwana nawa za ku yi a wannan birnin din domin idan akwai waɗanda suke so su taimaka muku suke so su bi ku su fara yin planning su yi program su sun san cewa nan da lokaci kaza akwai tafiyan da zamu yi mu yi kwana kaza a wannan kauye idan kuma akwai waɗanda za su taimaka muku da kayayyaki domin taimaka wa ajini musulunci ko su taimaka muku eh to malama kisan Hausa su cewa jiki da jini na bukatar hutu kike kwanan nan muka dawo daga ba zan ce miki ko gobe ko jibi ba amma in Allah ya zuwa in Allah ya danan zuwa gaba ba da juma'a ba wannan shine planning din mu in Allah ya sa da kuma bayan da zamu tafi nan zamu ƙara dawo ba mu wa jama'a gargadi domin akwai waɗanda buri su ga sun taimakawa addinin musulunci ta wannan hanyar zamu sanar da su ta wannan television naku mai albarka wanda ko ta ina na kallon ta iban da lahira ne kadai ba kallon wannan TV amma a duniya ka inda kake duka na kallon wannan TV to Malam Rabiu naga yanzu gashi kun yi wannan taro ya shige lafiya amma kun san cewa a cikin kasancewa a cikin al'ummar musulmai ko kuma mu ce ko ka ce ba al'ummar musulmai kadai za ku taimaka wa bai domin in ka taimaka ma wanda baya cikin ajinin ka zai bashi sha'awa ya shigo ajininka to me kuka shirya wa umman da suke cikin talauci ga wannan yaki ta bangare masu magana da turanci ingilishi da komai da komai akwai abin da kungiya take tunani akai na wannan al'umman din malama Rabiatu nagode da wannan tambayan da kika yi mini haka ne fakat muna daga cikin tunani ya zamu yi mu taimaka ma wato kaman ina kauyen kumba haka bangaren yawa yanda kika fada to kisan wato ainin association mu ya mu ba wai association bane da ta tsaya kawai a musulmai akwai wadanda ma ba musulmai ba cikin wannan association domin a wannan gari na Kribi yanda dan uwa Ahmadu ya fada gari ne wato ba garin da ake samu musulmai da yawa bane eh to burin president
national shine yaga cewa musulmai sun mamaye wannan gari wato wanda ba musulmi ba ma a kwadaita mishi musulunci ainin wannan ne buyin sa wato muje kaman da muka tafi kauyen Pikme wani kwanaki can inda yawa yawa makure ashe kina da wannan labari eh yanda muka tafi can mun samu dewa wadanda da basu san musulunci ba amma da aka kwadaita musu da dan karamin wadanda suka san musulunci sun jawo ɗan uwansu dewa mun kai musu kaya ina addini su ijabi wanda ɗan uwa da dewa suka ba mu gudunmawa mun kai musu mun musulintar da dewa bayan haka kuma mun ajiye musu kaman akwai ni limami da muka dauko daga shashin Bentua naji ya zauna da su a kima kaman wata shida ya zauna da su akan ya nuna musu yanda abubuwa yake gudana yake wucewa in dewa daga sukin su suka san yanda abubuwa yake yiwuwa kaman sallah da sauran su suka sa alqur'ani a wannan lokacin za a iya barin su su kama gaban kansu wanda zai jagoranci Ahmad naga kun yi yarjejeniya da wasu kungiyoyi daga cikin kungiyoyi akwai kamfanoni muna da kamfanin Nextel a ciki zamu kasance no tare da Musa Usaini kakakin wannan kamfani amma ya samu matsala yayi tafiya to me zaka ce akan wannan yarjejeniyan da kungiyar mu ya muta kulla da kamfanoni da kuma kungiyoyi da sauransu to bari din fara daga kan company kafin koma kan kungiyoyi haka kungiyar Nextel sanin kanmu ne kamfanin Nextel sanin kanmu ne da cewar kamfani ne da farko me shi ba wanda bai sani ba Alhaji Baba Dan Fullo musulmi ne gaba da baya haka kuma kowa san irin gudunmawar da yake ba wa al'ummar musulmai na kasar nan da ma duniya gabaki daya ganin cewa tafiyar mu za ta yi daya tafiyar mu za ta yi daya da su shi muka ga cewa ya ce a ce wanda ya kamata a ce mun fara kira domin tafiyar mu ta yi kyau da su shi muka ga cewa babu ungiyar da ya kamata mun fara kira kamar Nextel company Nextel kowa ya sani wanda a cikin program in na shi aini president national shugaban wannan kungiya dama burin shi yaga cewa limaman kasan Kamaru gabaki daya za su iya magana da murya daya kuma babu yanda za su yi magana da murya daya in ba ta hanyar waya ba kware da gaske kuma mun ga cewa a wannan kasa akwai kamfanunnuka da dama kaman ba sai na kira sunan ba salula ba za mu kira sunan su domin ba za mu tallar sunan ba tallar su buke a nan ba wannan company ɗaya muka sani gaskiya Nextel muka ce to waye fi cancanta da a ce ya tafiyar ya isa mana da wannan sako haka muka ce Nextel ne to alhamdulillah yanzu da nake miki magana president national kina ji haka na ji ya ba da order wayoyi 1000 kware wannan ba bani damar fadin wannan ba haka sai dai in ce president yayi hakuri aikin Allah ne yanzu haka a China mun bada kungila ana ka za turo mana wayoyi 1000 haka wayoyi 1000 nan me amfani su dul limaman kasan nan gabaki daya manya limaman kasan nan gabaki daya za a arba musu kowa daga cikin su samu waya guda daya haka kuma babu wanda muke so a ce ya saka layi in ba layin wannan kamfanin Nextel domin ba talla muke yi ba amma da kamfanin da la hanya ta hanyar wayan Nextel ko a wani cikin kungurin rami kake ai zaka samu kai zaka samu abin da zaka samu ya kuke kira a rezo ko haka ko ina ne kuma kowa na fada ana yabon wannan kungiya da company ana yabon wannan company a kota ina kauyukan da muka bi haka saboda haka kin ga shi kenan shi sa muka ga cewa waya kamata a ce ta yi ba mu wannan damar ko ta taimaka ita ma a matsayin ta na kamfani musulmi shi muka cewa ai Nextel ne madalla zamu jama'a zamu ci gaba da wani daga cikin mambobin kungiyar mu ya mu Adam Idris Baba Yaro barka da zuwa zaurin mu na zance madalla ka samu ana cikin tattaunawa na kungiyar mu ya mu akan taron da suka yi da kuka yi a birnin Kribi to na tambayi na yi ba amma tambaya yarjejeniya tsakanin kamfani da kuma kungiyoyi kai zaka ba mu bayani akan yarjejeniyan da kungiyar ku ta yi da sauran kungiyoyi to da fari dai assalamu alaikum nagode amsa da wannan kiran da kika mini baba badawiya haka
to masha Allah dai yanda kika fada dai sunan nawa ne haka ne amma kin ga kungiyar da muke cikin nan kuma mun nuna yarjejiyar mu yanda kika fada da kungiyar Nextel company Nextel zance sorry to company Nextel kam kema duk wanda yaji dai Nextel ya san kira ne daga salula to alhal ala kulli halin dai Nextel ya nuna mana wato soyayya game da wannan kungiya ta mu amma dai tun da yake ma ni na mance uniform ban sako uniform ba wajen wanke su mini ga tutun abin da ya kamata shi yasa sha ai mini dai uziri a haka kar na san masu kallo da sauraro da su te ya ni ban da uniform to uniform nan dai masu wankewa ne su kamin ga tutu madalla to naga kuna nan tare da wasu kungiyoyi da kuka hada yarjejeniya da take taimaka muku da wasu daga cikin tashan zirga zirga kuna nan tare da su to shin kuna samu wannan yarjejeniyan da kuka kulla za ku samu nasara akai insha Allah nasara kam abin samu ne saboda domin idan kin ga next time amma samu ba yau ba kin ga yanzu she a ƙara samu ne kin gane haka abin da yasa ne me yasa na fada haka saboda domin kin ga idan kana da salulanka a hannun wayar ka kenan bi ma'ana dole dai idan za su ƙarin bayanin nan za ji ga ƙarawa she a waya abin da yafi hanyar sauki kenan da bature ya kama na wannan tsafi na shi kin gane saboda domin abin da yasa muka hada wato abin nan hannu riga tsakanin mu da company Excel da kungiyar mu na muyamu madalla to Ahmad kungiyar ku bata buƙatan gina makarantu da sauran su domin ci gaban al'umma ne kwanakin ba kun zo mun yi shiri tare amma nayi muku tambaya cewa me yasa ba za ku hadu da sauran kungiyoyi ku hadu ku zama tsintsiya madaurin ku daya domin mu samu al'umman mu ta ci gaba sosai ba to wannan tambaya gaskiya na ma na so kura baki mu wannan tambaya wa zan yi magana akai haka abin da yasa kungiyoyi gabaki da ba za su hadu ba abu ne za ta fi tare yanda faran suke cewa ga raguna ya tafiya tare amma kowa na tafi shi kin gane to kungiyoyi na nan kowa da madubarsa kin ga kaman mu yanzu wannan kungiya ta mu ba mu da wani mutum manufa face taimakekeniya ne a cikin wannan kungiya ka fadi mun tashi ka wannan bai da lafiya mun taimaka mun ga cewa tun ba makarantu mun gina mun ga cewa akwai suna buƙatar masallaci mun yi kin ga mu ba ma buƙatar akwai kungiyoyi daga cikin kungiyoyin da a nan garin wanda burin su su hada jama'a bayan an gama za dau hoto in an dauka sai a tura manyan ma'aikatan gwamnati haka a ce kun ga na iya tara mutane sama da 1000 kwarai ina buƙatar mukami kaza ina buƙatar abu kaza ina buƙatar kungila kaza to kin ga bambancin da mu kenan mu bangaren addini ne kungiyar mu taimako ne zalla a cikin ta haka ba mu da wani wata manufa to akwai kungiyoyi kuma da kin ga yau shekaran mu biyu tun da aka haifi wannan kungiya yau mun kai shekara biyu kin ga yar jaririya ce kwarai da gaske bata ma fara marar rufe balle ta fara ta fara tashi domin shekara biyu ka aita tashi a to wanda baki misali ne game da wayo kungiyoyi da ban kira suna ba su shekara 30 muna tun muna kanana shekara 20 shekara nawa ake samu labari to mu ga munan yi a shekara biyu muke kin ga dai abin da muka fara yi tun da aka gina kribi gabaki ɗayanta wannan birnin ba taɓa samu taro na musulmai irin wannan to zan ce farko ne ma a kasar Kamaru mu ga kungiya ta tara limamin kasar Kabaru da baki daya yawa ke ma kin fada kenan matsayin kin jarida ta farko kenan kwarai to saboda haka ba abin wasa bane muna zuwa ne kuma kisan abu yau a matsayin mu na Hausawa maimako a ce an tallafa akwai kungiyoyi da dama da yace a ce sun tallafa wannan kungiya domin a ci gaba tare ganin cewa an suka zo da agaji suka tura mu za mu iya zarce shi haka kuma ba haka bane abun da muke bukata yanda kike faɗa mu zama tsintsiya madaurin ki daya amma zai wahala ni ma kaina ina kira ga babban murya da cewa inda hali duk kungiyoyin nan gabaki daya mu haɗu mu zama tsintsiya madaurin ki daya ba sai na jira kin min tambaya me yasa na zabi kungiyar mu yamu ba zan faɗa da kaina sai ka faɗa naga cewa wannan kungiya kika duba daga kan shugaban wannan kungiya har kan karshen memba a kashi 80 zaki ga cewa duk matasa ne matasa ne kwarai gani ina nan tare da ku yau kai ma kina ciki zamu shiga da kuma ki shiga ki shiga abin da nake so nuna miki zaki ga wasu kungiyoyi zaki ga a ce miki president yafi shugaba yafi shekara 70 kwarai magatakarda yafi shekara 80 haka me ma'aji yafi shekara ya kusan shekara 100
duka baki da su mun zo shi a saka mu daga caci wannan to Hausawa na ce abinda babba ya hango yaro bere tago ya haukan reshe bere a wannan dani yau addini ya muke mana komai mun sani dan karamin yaro zaki gan shi a matsayin babba wannan ci gaban da aka samu kenan a rayuwa kin gane wannan dani duk abinda zai dole a hada da mu yara matasa mu ne manyan gobe kwarai da gaske domin da da iyayen mu sun dinga daukar matasa suna saka su da abubuwan da ya gurbacin nan da abubuwa da dama mun samu gyara to shine wannan shugaba ya ga cewa an yi ta kuskure a gaba a baya dole gaba mu gyara to Malam Adam Idris kai me zaka kara kan abinda Ahmad ya faɗa ka san Ahmad na da zakin baki kamar ni ba je zakin haka ne dai ne ai dama duk wanda ya so gidan television dole ya zama mai bayani ko ba haka ba to me yasa ka shiga ka zabi kungiyar mu ya mu ka shiga ciki kungiyar mu ya mu tukuna kin ga shi shugaban mu Alhaji Muhammad Murtala Ibrahim matashi ne kin ga mu kuma da muke tare da shi mu duk matasa ne idan kin lura shugaban mu Mr. Biya anan kasa yace komai yanzu shi da matasa kware da gaske kin gani to wannan daya kenan biyu kin ga kuma wannan kungiya ta mu na taimakawa ne kawai ba wani abu ba taimakawa ne iri a musulunce tukuna daya na biyun kuma ba haka ba da akwai yara ma wanda iyaye in suka marasa galiyo da ake taimakawa su wajen kai yara makarantu daga makarantun boko har zuwa ga Muhammadiyya islamiya ma da ko wayansu daga cikin ma da ba ma musulmai bane amma ana taimaka musu kin gane to zai maki wani dan bayani da a takaice to wata juma'a ne ga nauni kuma jiyau a wajen haka ana sallan juma'a mun idar wani dai arni zanti wanda ba musulmi ba arni zagi she yace wato da faransanci zan iya fada inda fada yace aparamalu Allah da musulma la sur bon dieu wato bi ma'ana Allah musulmai ne shine Allah kwarai ina gaskiya dangane shine Allah nan gaskiya kwarai shin muka zo na dai muka yace do saboda me yace domin shi ya kula a kullum idan ana ruwa ranar juma'a daga lokacin sallan juma'a yayi kin gane shiruwa tsaya an yi sallah bayan sallah da minti 30 shiruwa ya fara madallah kin gane ko to akan wannan ne kika gani ya wannan anne to yana zama har yaje same wani ne daga cikin yan angon mu dai Ibrahim yayin Ibrahim bayani Ibrahim kuma da yazo yanzu ya same mu mu kuma gane shi ba lifi kuma mu kai wajen liman Bashiru ba mu muna da kungiyar mu a yau magana da muke makin dan musulmi ne kuma ya mutsin ta da matarsa kuma yaran sa yanzu ya dauki ya cire su daga bukun su ya dade su Allah yasa da dace gaba ka Ahmad mun zo karshen shirin mu me za ku ga yawa masu kallo to masu kallo da sauraro da fatan dai kun fahimci mu abinda muka kuskure a ciki Allah ya fahimta mana abinda muka fada daidai Allah ya sa mu yi amfani da shi ka ku gaji da ganin mu wannan kungiya ta taimako ne mun yi addu'a tunda limamai gabaki daya sun hado muka yi addu'a na zaman lafiya ne kasar Kamaru gabaki daya game da wannan matsalolin da muke samu kuma ku ci gaba da addu'a gidajenku Allah ya ban mu tare Allah ya kara wannan kasa ta mu albarka Allah ya karu fa mana asiri mai wannan television Allah ya bulbula masa albarka ya kara daukaka shi a duniya ga baki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh madallah Adam Idris me zaka ga yawa masu kallo to abin da ne zan kara cewa rati da Allah ya sa islama ya yi gaba har gaban Allah Allah ya sa kuma islama mu da ya daura islama kan kafurci amin kun ga idan nan shugaban mu dai ba musulmi bane amma mai son islama ne saboda domin shi ya nuna mana musulman mu musulman nuna mana soyayya to amma dai bazan cika ku da surutu anan saboda lokacin na hararan mu mun gode maku ka ku gaji dai da kallo mai kuke ganin nan to dai Allah sa mu cimma burin mu daga addinin mu har zuwa ga kungiyar nan tamu amin da sa albarka mun gode da amsa mana wannan kira da kuka yi to jama'a masu kallon mu a madadin duk abokan aiki na har wannan shiri yake zuwa gare ku da ni mai gabatarwa nake ce muku she ma mai zuwa ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu a gidan talabijin GBS ku huta lafiya